da shehu sani masoyin na wajenmu a sada masoya na shugaba mu kaunar mu muradin Allah bibu kai ne matsayar mu a bar mana kai shugaba maikin Allah muna tare da kai ba za mu dau wani ba kai ba yau yan uku ne muka zo da yare bakin mu dan yanzu kun ta wuce ukun sauraron mu ai annabi ya zarta ma ukun sauraron mu amma wasu sun damu wai suna yin kyarar mu annabi kai ne ka zama jigo a gare mu kai ne ka zamo fitila da tsayuwa ta jikin mu amma wasu yau ba su so ana makallan mu tsaya mana ya shugaba su bari yin kyarar mu a bar mana kai shugaba maikin Allah muna tare da kai ba za mu dau wani ba kai ba sun manta Allah ya yi mu shine gatan mu sun manta Allah idan ya so ba maikin mu sun manta Allah ya yi mu har ma abadi mu amma akan wai suna ta zargi a gare mu so akan ta zauna hakanan ne idan rabbi ya so a yanzu kowa zai kone idan rabbi ya so ku ce da ni wai menene na ce muku kowa ya mutu wannan zane ne a bar mana kai shugaba maikin Allah muna tare da kai ba za mu dau wani ba kai ba ina kwana yan gida ku zo yau baki ne ku bude kofa ku zo mu zauna zance ne na annabi yau muka zo da shi ya tilo ne mu kama aikin shugaba ai oga ne shine Allah ya faɗe shi duba Qur'ani wa ma arsalna wutai bayani Qur'ani wa man yubi illa wa rasulillah bayani mu kamo igiyar da ba ta kubcewa bayani a bar mana kai shugaba maikin Allah muna tare da kai ba za mu dau wani ba kai ba shine alƙibla ta ko ina kun ji bayani shine haske ratsa ko ina wani karni in dai rabbi ya so saboda shi wani tsani fita ka mu ce ya kai ma har can aljanna salama ala mai isa da girma manzanmu salama ala ya abin kira gane namu salama ala nura kara haska maganmu salama ala jarumi na Allah matsayarmu a bar mana kai shugaba maikin Allah muna tare da kai ba za mu dau wani ba kai ba ya mai kau da munafukai magauta a gare mu ya mai ba mu ya kara ba mu annabi manzanmu ya mai umar harali sirkin manzanmu ya mai da wuta ta zama aljanna gare mu wurin kyau yau ba kamar kaya angon Hafsat ko Yusuf shi ma ya ganka ya ce maka yarsa ma'aiki kyawun ka ya fi komai na fuskanta amma akan yau waɗansu ba sa ƙaunarsa kamar mana kai shugaba maikin Allah muna tare da kai ba za mu dau wani ba kai ba na gode Allah da kai kai ma ƙaunarsa sannan zuciya ta yi ladab tana yin begensa tana kuka ko da yaushe in dai ta tunosa ya annabi ya ke kura-kuran mangon hafsa anan za mu
ce yau da ni ambata fuskanta. Mu ne masu yaban ka shugaba ma fuskanta. Muna yi maka hidima masoya bandinta. Bar mana kai shugaba ma'aikin Allah, muna tare da kai ba za mu dau wani ba kai ba. Bar mana kai shugaba ma'aikin Allah, muna tare da kai ba za mu dau wani ba kai ba. Bar mana kai shugaba